Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allah wannan bidiyo za mu ga yadda ake withdrawing satoshi daga Metamask zuwa Exchanger. Za mu yi aiki da OKX saboda daɗin harkar da take da shi, amma za ka iya aiki da OKX ko Maxi ko duk da Exchanger da suna da partnership da OKX an fara trading. So daga fari za mu shiga Metamask namu. Na'am, so already muna da ko guda 13 wanda su ne in Allah da za mu yi withdrawing. So first of all ne za ka tafi Exchanger, da kake so, OKX. Idan ka shiga OKX dama za ka yi rijistan ta ya dawo ka yi rijista ka yi KYC da komai. So abu na farko da za ka fara yi shine za ka shigo wannan wajen inda aka ce asset ɗin nan, wanda a nan ne za ka ga duka dukiyanka da yake ciki. So idan muka buɗe ga nan wajen ga deposit, ga withdrawal, ga convert, ga transfer. So mu za mu yi aiki da wannan deposit ɗin ne tunda kuɗi za mu yi transfer ne. Idan muka danna sai mu danna wannan on chain analysis ɗin nan, wannan na farkon sai mu danna shi. Idan ya buɗe mana sai mu yi searching a nan wajen da aka rubuta search, mu rubuta ko. To amma saboda na jima ina searching ɗin shi gashi nan a search history. So amma bari mu rubuta CORE, kun ga ya fito mana da ko, sai mu taɓa shi. So nan mu tabbatar yana kan ko ne, duk da ma yanzu ko yana iya kan network ɗin ko ne, baya kan wani network. So amma deposit network na ka tabbatar yana kan ko, sai mu taɓa shi. Yawwa, akwai hanya 2 zuwa 3. Na farko za ka iya scanning ɗin wannan barcode ɗin, zai ɗauka maka, ko kuma ka taɓa wannan copy ɗin zai ɗauka maka wannan deposit address ɗin. Wannan shine address ɗinka na ko akan wannan Exchanger, wanda shi za ka kai Metamask. So yanzu bari mu yi copy. Kun ga already mun copy shi. In ka taɓa copy ɗin nan zai copy, ya kai minimize sai ka dawo cikin Metamask naka kenan. Idan ka dawo cikin Metamask ga nan wajen inda aka rubuta send ɗin nan, to nan za ka shiga. Yawwa, in ka shiga send ga nan inda aka ce search public address. So wannan address da muka ɗauko sai mu danne wajen. In paste ya fito ga nan an rubuta paste, inda paste ɗin nan ya fito, in ka danne ga paste ya fito sai ka taɓa paste ɗin. So ga nan wallet ya zo. So dabaran da nake yi, ina taɓa nan wajen sai in yi saving address ɗin wallet address ɗin da suna, yanda nan gaba in nazo zan sake tura wannan OKX ɗin nawa ba sai na sake zuwa ɗaukowa ba. Musa wallet, mu rubuta suna, bari in ce misali my OKX. Yawwa, to sai mu zo mu danna wannan send ɗin, gashi nan next, mu danna shi. Sai mu saka adadin abin da muke so mu tura a nan, wanda muna son guda 13 ne. Mu taɓa 0 sai mu saka 13.7, sai mu ce next. So nan ga nan adadin abin da za a tura, ga gas fee charges nasu kenan. In ka amince sai ka danna send a ƙasa. Yawwa, transfer submitted, waiting for confirmation. So already gashi nan ma ya fara processing, kun gani a OKX. So kun ga ya bar nan wajen, sai mu koma cikin OKX namu, mu yi back, ga nan back ta sama, ko kuma wannan back ɗin.
yawwa already ma gashi kuna gani ga nan wajen yana ce mana one deposit processing, so yana nuna mana cewa akwai abin da yake shigowa yanzu kenan. So za mu jira, ku lura da nan wajen funding ko kuma trading ɗin nan, kun ga nan $3 ne a ciki, nan $0.1. So in ya sauko za ku ga value ɗin ya canja. So bari mu ɗan shiga nan ɗin mu gani, mu ga information ɗin me yake cewa. So in kai kuskure baka saka address daidai ba, za ka yi asaran coins naka, ko kuma ka je ka ɗauko address ɗin bitcoin, ko kuma ka je baka ɗauko ko ba. Yawwa to kamar yadda kuke gani gashi nan deposited in progress. So nan da minti 6 zai shigo, zai iso mu. Yawwa gashi nan already ya shigo, gashi nan a nan wajen, so ya iso. Ga nan information na address ɗinmu da komai. So yanzu nan in kana so ka gan shi a explorer yadda yake tahowa, za ka gan shi a nan. So mu koma mu yi refresh. Yawwa to kun ga nan ya dawo $40. Nan wajen gashi ya dawo $40 instead of $0.11. So tabbacin cewa kuɗinmu ya shigo kenan. So yanzu in muna so mu cire kuɗinmu zuwa account, me ya kamata mu yi? First of all za mu je mu sai da kuɗin. Za mu dawo wannan OKX ɗin mu sai da kuɗin ya koma Bitcoin, ya koma USDT.